Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kullum sunana Ibrahim Mustapha Usman inkiya Ivy Top daga nan gidan jarida na Ivy Top Film. Kamar dai kullum mu ne dai muka saba zakulo muku rahotanni na lungu da kewaye wanda za su nishaɗantar da ku su faɗakar sannan kuma su ilimantar da masu sauraron mu. Yawwa a yau ma dai mun zakulo muku na hoto ne akan wannan mawaƙin wato Dauda Kahutu. Kowa da ya san Dauda Kahutu mawaƙi ne tsaye na APC ko kuma mu ce Tinubu. To aiwa ne muna cikin tafiya a social media kwatsam muka ci kawai da wata waka wadda ihi mawaƙin ya saka ya maye shi, amma kuma ya ce next time in dai ba a daina masa abin da suke ba zai fito da maye shi. Ya ce kuma zagi yanzu suka fara in dai ba za a gyara musu ba. Waƙar dai za ku ji ta yanzu nan, yanzu za mu saka muku ita. Dauda rana dan wahala, shege mummuna dan maula, abin da kake yi mana man hasala, ka samu kuɗi kuma ka shagala, ka san bola ya saci dala, ya sa talakawa cikin wahala, duk ku sani mun bar ku da Allah. Zai saka mana kai kuma rara laifin naka ne, abin da ke faruwa kana sani, ka ce ba yunwa ƙarya ne, ko ka ɗauka kowa kai ne, to fa sani wannan laifi ne, ka san dai bola mugu ne, ko yana da niyyar gyara ne, to tamkar ka ce ya fasa ne, wannan zancen kuma ai haka ne, in ka dawo shi sai ka gyara wannan laifi to karkada ko kuma zagi ya zune muka fara. Saboda haka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙarar sanarwa domin sanar da ku zafafan labarai wanda za su nishaɗantar da ku, su ilimantar sannan kuma su faɗakar da ku. Kamar dai kullum ni ne naku Ivy Top. To jama'a sai a kafta. Sunana Usman Mustapha Usman, kamar yadda kuka sani. Sunana Ivy Top. Shaharan fil ɗin nan namu wannan kuka daɗe kuna da. Buta Stay. To alaushen ku. Afsa a baya mun ɗan je hutu. To yanzu haka mun dawo da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin shi ba. Yanzu lokaci ya yi da za mu kawo muku episode 3. Saboda haka wannan fim ɗin za mu fara sanya shi a YouTube channel ɗinmu Ivy Top Film. Ko ya je Facebook page mai suna Ivy Top. Yawwa anan ma zai iya samun wannan ƙayataccen shirin mai suna Buta Seri. Ka tabbatar ka danna subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙarar sanarwa. Yace da mun saki fim ɗin nan za a sanar da kai. Ina baka shawara wannan fim ɗin ba mu taɓa kawo muku shi ba. Kuma wannan fim ɗin baka taɓa ganin shi ba ma. Ka je ka kalla za ka biyo ne ban mamaki. Wanda ba su kalli na ɗaya da na biyu ba su shiga YouTube channel mai suna Ivy Top Film. Akwai na ɗaya akwai na biyu. Zai burge ku, za ku ji daɗin sosai. Nagode.